ko ka san cewa mutane da yawa sun zama millionaires, wasu ma sun zama billionaires, ko mutane ne irin ka 'yan Najeriya, wasu ma 'yan arewa ne, mai bima makusantanka ne ba tare da ka sani ba, ta hanyar amfani da YouTube kawai da suke suna ɗora bidiyo akan YouTube, kai kuma kana kallon su ba tare da ka san cewa suna making wannan huge amount of money din ba. Don haka na ce ya kamata, inda tun da dai har kuna da ni ma ina da ku, bai kamata a ce ban yi bidiyo akan yadda zan nuna muku irin maɗuɗin kuɗaɗen da ake samu a YouTube ba, domin in ƙara muku ƙwarin gwiwa ta yadda bayan kallon wannan bidiyon abu ne mai wahala a ce kai ma baka je ka buɗe YouTube channel ba, domin kai ma ka fara ɗora videos a cikinsu. A cikin wannan bidiyon insha Allah zan nuna muku adadin kuɗaɗen da ake biyan YouTubers da yawa a arewa, musamman waɗanda suke ƙaurin suna. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, idan wannan shine farkon zuwanku wannan YouTube channel ɗin ta ba ku subscribing ba, ku yi subscribing wannan channel ɗin, ta yadda duk lokacin da na ɗora sabon bidiyo za a yi saurin sanar da ku kai tsaye, ta yadda ba za a riga ku sani ba. Sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi likin bidiyon nan ku share don 'yan uwa da yawa su amfana. In Allah ya yarda a cikin wannan bidiyon zan nuna muku irin channel ɗin da kuke gani. Misali channel ɗin da kuke gani wanda 'yan fim suke yawan yi, za ku ga mutum 'yan fim sun zo suna ɗora series, kuna tunanin kawai hakan nan suna ɗora series ne ba tare da wai suna samun wani abu ba, ko kuma koda suna samun wani abun ba lalle kun san cewa abin da suke samu ya kai matuƙa gayar da za su iya riƙe kansu, su riƙe iyalansu, su taimaki wasu, su yi rayuwa irin waccan miliyoniya suke yi. Da haka a cikin wannan bidiyon Allah da zan nuna muku irin wasu daga cikin channels wanda influencers ne, wanda an riga an san su, kuma duk lokacin da suka ɗora bidiyo ana bibiyar su. Ba zan faɗi sirrikan su ba, ba zan faɗi kowane channel bane, amma zan nuna muku irin kuɗin da ake samu a irin wannan a arewa, wani YouTubers irin kuɗin da suke samu, dan na ƙara maka ƙwarin gwiwa. Amma wannan asirin su ne ba zan faɗa ba. Don haka ku biyo ni a cikin wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, domin na nuna muku ire-iren kuɗaɗen da 'yan arewa kamar ku suke samu ta hanyar creating videos kawai. To kamar yadda kuke gani, wannan wata channel ɗin wani YouTuber ne a arewa, kuma YouTuber ne wanda yake creating irin Hausa series film haka. To amma ba zan faɗi kowaye ba saboda sirrinsa ba abu ne da ya kamata a fallasa masa ba. So wannan ita ce kamar yadda kuka gani, aƙalla mafi ƙaranci a wata zai iya samun dala 295. Wannan fa shine mafi ƙaranci a bidiyon sa, kwata-kwata ba a kallo yadda ya kamata, shine fa zai samu wannan. Idan ku ana kallon bidiyon sa yadda ya kamata, to aƙalla a wata zai samu kuɗin da suka kai dala 4,700. Dala 4,700 a wata fa jama'a. Idan ka lissafa 4,700 sau dala tana kai wa yanzu 1,500 ko? Kun ga abin da ya bada miliyan 750 a duk wata zai iya samu. Me yake yi? Kawai yana creating Hausa film content ne, abin da kawai yake yi kenan. Zai iya samun abin da ya kai miliyan 7 a wata. Su wannan kenan. Sannan idan kuka lura a shekara abin da zai iya samu shine zai iya samun abin da ya kai kimanin dala 17,000 a mafi karanci. Bai yi performing ba fa a shekara, shine ya samu dala 17,000. Idan kuwa ya yi performing yadda ya kamata, to zai samu dala 277. Jama'a mu buga mu gani, 277 sai mu sau 1,500. Jama'a a shekara zai iya samun naira miliyan 415, miliyan 215,500. Wannan ko aiki ko dan majalisa ne mutum, kusan zaka iya cewa a wata in dai ba karamar sata zai ba, misali ai zai wahala a shekara a ce wai ya wuce wannan kuɗin, in dai iya halakkansa zai ci. So ku diba ku gani. So yanzu in kuka zo nan za ku ga bayanan ga channel ɗin shi nan, adadin performance ɗin shi. So ba zan gaya muku kowaye ba saboda bai kamata a faɗi sirrinsa ba, amma na faɗa ne dama don ƙara muku ƙwarin gwiwa ku gane idan mutum ya zo yana irin wannan abubuwan a YouTube,
ba a banza yake ba, in dai ana bibiyar sa yadda ya kamata zai samu alheri. So wannan kenan. Don haka yanzu zan nuna muku kuma channel ta gaba ita ma ta wani ɗan arewan, don ita ma mu gwada misali da ita. Jama'a wannan ita ma channel ce ta wani ɗan arewa da yake yin Hausa series. Abin da zai iya samu mafi karanci a wata bai samu ba fa shine 1,500 minimum. Maximum abin da zai iya samu ya kai kimanin dala 24,000 a wata jama'a. A wata fa sai ka buga dala 24,000 sau 1,500 a wata zai iya samun naira miliyan 36 jama'a, miliyan 36. So sai mu zo mu duba a shekara zai iya samun nawa. A shekara mafi karanci zai iya samun 14,000, mafi girma kuma zai iya samun 231 a shekara. Sai mu lissafa 231 sau 1,500. Afuwan na yi mistake. 231 sau 1,500. Jama'a ku duba kuɗin da mutumin nan zai iya samu, sun kai kimanin biliyan 3 da miliyan 465. Biliyan 3 me yake yi? Kawai yana ƙirƙirar content ne na Hausa series yana ɗorawa a YouTube. Jama'a ya kamata mu mai da hankali, muna da hanyar da za mu iya samun kuɗi ba tare da mun dogara da gwamnati ba. YouTube abu ne wanda ba mai sauƙi ba, amma kuma ka sani cewa idan ka daure ka jure za ka kai ga gaci. So wannan kenan. Don haka yanzu zan ƙara nuna muku channel ɗin wani ɗan arewan wanda shi kuma ba harkar Hausa series yake ba, shi ma muga irin alherin da yake iya samu a duk wata, domin dai mu ci gaba da ƙara muku ƙwarin gwiwa. So kamar yadda kuke gani wannan channel ɗin wani ɗan arewa ce wanda channel ɗin ma bata jima ba, 'yan kwanaki kaɗan aka buɗe ta, amma mafi ƙaranci a wata mai channel ɗin zai samu dala 58, a shekara zai iya samun dala 930. In ka buga a wata kai nake sorry, a wata in ka buga 900, in ka buga 930 sau 1,500 zai samu miliyan 1,395. Wannan channel ce ta ɗan arewa wanda aikinsa irin motivational speech ɗin nan da kuma ba da shawarwarin soyayya, masoya da su zayar soyayya su, da kuma a harkar da ta shafi na dai emotional intelligence. Kawai abin da yake koyarwa kenan, amma ku diba ku ga anin ɗinsa a wata. A shekara kuma kun gani yakan iya kai daga mafi karanci dala 96 zuwa dala 1,500. Jama'a wannan fa shine abin da ake samu a YouTube. To me yasa ba za mu je mu fara ba? Komai a rayuwa ba shi da sauki, amma idan kai hakuri ka mai da hankali za ka kai ga nasara, za ka kai ga gaci. Don haka na yi wannan ne don ƙara muku ƙwarin gwiwa akan kusan irin alherin da yake cikin YouTube, wanda ya kamata a ce kun je kun shiga. Ba sai iya Facebook monetization ba, YouTube in dai ka cika ka'idoji za su biya ka. Facebook yanzu suka fara, don haka sai sun yi inviting ɗinka dole za ka iya samun kuɗi. Su ko YouTube in dai ka cika ka'ida ba maganar invitation, dole za su turo maka invitation ka fara. Kawai in dai ka san kana da wata baiwa da Allah ya maka, abu mai kyau, ba abin da ka san ya haramta addini ba, kawai ka zo ka fara, domin kai ma ka zo ka samu wa kanka hanyar da za ka ringa samun kuɗi ba tare da ka dogara da gwamnati ba. Wannan shine ƙarshen bidiyon. Yan uwa da Allah ku taimaka ku yi liking bidiyon, sannan ku yi sharing saboda yan uwanmu na arewa su gani su amfana. Idan ku ga abin da yan kudu suke samu, wannan ba komai bane abin da dan kudu zai iya samu. So shi yasa nace bari in wa yan arewa, saboda mu farka mu san irin alherin da ke ciki, domin sirri ne da ba kowa ne ya sani ba. So ni ma na yi ne don ƙara muku ƙwarin gwiwa, kuma shi yasa ban faɗi suwaye suke da wannan channel ɗin ba. Da haka wannan shine ƙarshen bidiyon. Kar a manta a yi liking ɗin shi, a sharing da yan uwa su amfana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.